Au. Wai. Banya ba? Kamar kai kake sarrafa da farko. To ya aka yi kasancewa? Ni ko ku ba zan dauka ba. Iya samun kawai zan dauka. Wai da cewa menene? Wai hada ba da labarin yadda aka kawo muna kan bihiya a zaune ko. Kuma ya ba labarin wani ma sai to shi. Eh shi ne da sai to shi kawai da. Untu jama'a. Aina. Aina. Ki ba da shi.